Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Sani Awwal, ana mallaka gida Asa. Wannan ita ce wasiyata zuwa ga yan uwana na addini da mijini da kuma iyayena da abokan arziki. Da farko dai dukkan godiya da yabo su tabbata ga gagar misali mabuwayi wanda ya halicci akwai da wani, ya halicci dan adam ya masa hankali ya zama mai hukunci a tsakani. Jinjina da ban girma gami da kirari na masu fasaha su tabbata ga manzon Allah Muhammad bin Abdullah da iyalan gidansa tsarkaka wanda su ne jirgin tsira, wanda ya rike su ya tsira, wanda ya jinkiri ya halaka. Na ƙara jaddada wula'ar mutuwa zuwa game da cutar Imamul Hujja wato sai Ibrahim Zakzaki Hafizahullah Imamul Bara'a Abu Shuhada. Jinjina da salutation zuwa ga Ummu Shuhada Ummu Zinat Ibrahim Zakzaki. Jinjina ga gwarazanmu shahidanmu na gwagwarmaya kasatan 'ya'yan jagora na sai Ibrahim Zakzaki. Jinjina ta musamman cikin nutsuwa da girmamawa da shugabana wato sai Ahmad Zakzaki da shahidan Abul Fadl da suka ba da ransu wajen kare jagora. Wata jinjina da gwarazanmu na jeshi sai Ahmad wato shahidanmu kasatan irin su shahid Ukasha Lasdon da shahidanmu na Abuja Stogul irin su shahid Ahmadu Faidu. Bayan miƙa gaisuwa ta ina mai muku siya ya uwana masoyan da kuma abokanai cewa idan kuka ji labarin shahada ta riske ina muku da wasu ci da waɗannan abubuwa da farko ina muku wasu ci ta gwagwarmaya. Mun sani tun ba a haife mu ba iyayenmu suka taso suna wannan gwagwarmaya din har Allah ya sa aka haife mu muka taso da tsaya wasu sai Ahmad muka fahimci abin da ke gaba gare mu muka tsaya muka fara wannan abu. To hakikanin gaskiya mun samu kanmu a cikin wani da mun tauka kuskure a baya wato waƙin to Disamba na Yesu wanda a rashin tsayawar mu mai abin da ya dace aka kai ga har su sai Hafizahullah aka kai hadin da muke ciki. Ina muku su ci da gobe Abuja su da bidiyo sai a gan kun yi abin da ya dace ne ganin cewa mun kunce su da muke a baya. Shi wannan kenan, sannan ina mana wasu ci da abokan aiki na wanda aka fada tare aka tashi tare aka yi Abuja Strogo aka sha wuya sosai aka kuma ji daɗi ta yi. Ina muku sici da a tsaya kyam akan taɓarki Allah. Ita kisa ba ta ƙara mana komai sai dai ta ƙara mana komaji a abin da muke. Sannan furucin kisa baya ƙara mana komai sai sun kai shahada. Mun sani dama mu an halicci mu ne don mu mutu. Kuma cikin in Allah ya tashi zai mana kyauta ta musamman sai mana kyauta da shahada. Don haka mu a gurinmu ba kaskanci ba ne idan aka ce mutum ya shahada da aka ce don haka yana muku wasu ci da cewa tsaya kyan a kan wannan tafarki na Abuja Stogul da Jishi Ahmad da magogo mai Paul a tsaya a yi abin da ya ce a ganin cewa lallai wannan gogon na ɗin taka magana. Sannan ina yin wasu ci da iyayena cewa lallai kun kasance mun mafi suruwa a tare da ina support ina ta duk inda nake bukatar support, amma da ɓangaren gwagwarmaya da kuma kowane ɓangare. Don haka karku bakin ciki da an kashe ni. Lallai wannan ɗaukaka ce da Allah ya kuma wannan ɗaukaka ce wanda kowa yake bukata. Idan muka dubi ga irin jarabawan da su sai ta bi zauna suka samu kansu su sadaukar da ya shida. Don haka da an kashe ni wannan abu alfahari ne abin wannan abun a ce na farin ciki ne a ce farin ciki gaba ɗaya. Sannan ƙanina da yayyuna na san za ku yi su ina sosai kuma zan yi su ɗinku sosai, to amma insha Allah muna nan za mu sake dawowa saboda dimon aka kashe mu dimon ake tasar da irin kuma muna da yakinin cewa in wani hujja ya dawo insha Allah za mu dawo da abu a cikin daga inda aka tsaya. Su kuma azzalumai da suke tunanin da kisa da su taɓa abu ku gane kun yi kuskure. Kashe irin mu ba abun da yake ƙara ma matasa illa kuma jin tasirin su. Da can ban mu amma kuka kashe sai kama da mu da
yanzu idan kuka kashe mu dukkan mu da su kasu sau warazan mu shahidan mu kuma yo jinjina assalamu alaika shahidna jinjina ashiru shahidi ne shahidna jinjina alaran malakabi ne shahidna jinjina halinsa tausayi ne shahidna jinjina awaki a tsayayye ne bai guje wa arna